Haƙuri za ka yi. Kana ganin yanzu ƙaramin magana ta zama babba. Kai haƙuri, ni ma a kullum ina jin ƙuna da daɗaɗi da baƙin cikin rabuwana da kai. Shi yasa nake zubar da hawaye na. Daya yi mata. A taɓa tunanin irin wannan za ta zo mana. Yanzu na tabbata rabuwa da masoyi daidai yake da rabuwa da rai a jiki. Amina, yanzu idan kin tafi turai karatun nan, sai yaushe za ki dawo? Alƙalla shekaru 7 zan yi ina karatu a can. Amma ka sani cewa ba ra'ayina ba ne. Babban burin shi shine yana so in ƙarasa karatuna a turai. Umarni ne, babu yanda zan yi. Nazifi, kai haƙuri, kadara ce ta riga fata, babu yanda za mu yi da kai. To yanzu fata na Allah ya tsare min lafiyarki har zuwa lokacin da zaki dawo gare ni. Kar ka ɗauka wasa nake maka. Yanzu haka ma ina tsakar gidanmu. Wallahi na yadda kina cikin gida Najeriya. Na tabbata ba za ki taɓa yin ƙarya ba. Haba mai dai. Ka san cewa ya zama dole in sanar da kai shigowa na Najeriya. Allah sarki, inda rai da rabo. Gashi har shekaru 7 sun wuce. No, karka damu. Insha Allah gobe da yamma za mu haɗu da kai. Allah ki ba da ni. Gobe da yamma zan zo sami ki a gida. Okay. Baka da problem. Yawa. Banda ka san Allah ne bai fito mata da mijin aure ba. Ai Allah ya fito mata da aure da mijin aure. Tuntuni kowa da kowa ga su nan mazaje buji suna son ta. Kuma sai ta zaba amma ta nace wa mutum ɗaya yaro ɗaya kuma ba shi ma da niyyar aurenta. Kuma haka zan zuba mata ido ina ganin ta a gari ana zagi na. Ba zai yi ba. Zan nema mata miji kuma zan kawo mata ki dole ta aure shi ko kina so ko ba kya so shi zaki aura wannan. Mazajen ka gaskiya ne malam. Jamila, abinda nake bukata da ke. Dan Allah idan Suleiman da gaske yake yi ya fito a daura muku aure, shi yafi mafi alheri a gare ni. In ba haka ba, ki san da dare ya miki.
mafi alheri shine in zaɓa mata wanda raina yake so in kuma kawo mata wanda nake so ta aura. Na baki lokaci kwana 3. Jamila, me kuma abin kuka me yake faruwa ne? Kai baka san yadda kawuna ya ɗaga min hankali ba ne. Aka kuwa dole in yi kuka. Waye zai zargi mahaifinki akan baki aure ba Jamila ko kuma kin yi jinkirin yin aure? Me isa ba za ki gane cewa shi aure da mutuwa lokaci ne kuma idan wa'adin sai babu wani wanda ya isa ya hana ba. Don Allah ne a kullum in kina zubar da hawayen nan sai in dinga jin hankali na yana tashi. Kana ganin laifinsa ne? Ai laifinmu ne. Duk kwanaki na ce maka ka fito amma ya gagara. Na riga na san laifinmu ne amma ya kamata a ce kin tsaya kin fahimci abin da nake gaya miki don Allah ki kwantar da hankalinki. Na riga na san laifinmu ne amma ya kamata a ce kin tsaya kin fahimci abin da nake gaya miki don Allah ki kwantar da hankalinki. Kin ji ko? Sha akwai abin da zan gaya. Haba da zubi. Ta yaya zan yi barci bayan na san gobe da yamma za mu haɗu da ka? Ka san cewa soyayya da ni da kai amintacciya ce. Babu rabuwa tsakanin ni da kai. Bayan shekaru 7 da ina karatu ban manta da kai ba. Ina tuna ka a kowane irin lokaci. Saboda ka san da nake maka ma ba zan iya misalta shi ba. Ai na san haka. Soyayya ta da ke amintacciya ce. Kuma na yarda baki mance da ni ba. Kuma dukkan maganar da za ta fito daga bakinki gaskiya ce. Haka ne ma na kasa kallon kowace mace. Idanuna sun rufe, ke kaɗai suke gani. Kurwarki gizo take yi min. Nazifi, ni ma kana gizo kake ne. Ba wanda nake gani. Idan ba kai ba. Nazifi daga sai kai ko a gabana? Soyayya ta da ke Amina, asali ta samu. Kowa ya sani hakika ni da ke mun dace. Na kiɗi me, na ruɗe a kan sanki. A wurina babu ta binki. Ga gidan dukanki kusa da ni. Kina zaune kusa da ni. Ga kinan da kanki zaune kusa da ni. Kina zance da ni. Allah ya sa ni ne zaɓinki. Hakika kai ne zaɓi na. Don kana baka raina baki ɗaya. Kai ne zaɓin rayuwata. Umma! Wacce kike nuni? Ido na biyu. Ina so zan fita ne. Ga wannan kuɗi ai cikin. To kuma za ka fita kai wannan kwalliya haka? Ba aiki zan yi ba. Zan je in kai a Maryam wajen aiki ne. Allah dai ma albarka, Allah ya kare ka. Sai na dawo. Sai ka dawo. Sunanta Jamila. Iyayenta talakawa ne kamar mu. Mahaifinta da mahaifiyarta sun rasu a wajen kawunta take. Ni dai nake zuwa wajenta. Yanzu haka tana wajen kawunta ne, kuma kawun nata ba mai burin san abin duniya ba ne. Kaga ai tafiyar ta zama iri ɗaya kenan. Suleiman, yanzu na tabbatar baka da hankali. Ba ka san inda duniya ta fuskanta ba. To bari ka ji in gaya maka, in duk garin nan ita ce autan mata da tafi mata kyau. Ba zan taɓa yadda ka aure 'yar matsayata ba. Maganar banza maganar wofi, au. Kana kallon gidan ne kana fassara matsayin mu daidai da maganarka. To bari ka ji in gaya maka. Kai ne jari na, ina da babbar buri a kanka. Me kake nufi?
Kana nufin neman rabu ba aure tsakanina da kai? Don kuwa haka ne, me yasa ka sace zuciyata har bana tunanin kowa sai ka? Haba Jamila, kar ki damu fa. Ni yake gani na bani da wannan burin na yin aure jari. Wannan ra'ayi ne na mahaifina kuma insha Allah a hankali zai gane. Kin ga ban isa in juya mai ra'ayin shi ba. Amma Allah zai gane da shi. Kuma abin da nake so ki gane, ke fa matata ce insha Allah. Saboda haka kawai ki kwantar da hankalinki mana. Kin ji? Saboda haka ki ainihin sha min wannan. Kin shanya wani. Amina, Allah ya miki albarka. Kin bani mamaki kwarai da gaske. Daren jiya na ɗauki lokaci mai tsaho wajen duba takardun makarantarki. Kuma na sami yaƙinin cewa tura ki karatu da na turai baki wasa ba, kin tsaya kin yi karatu tsayin daka don na ga irin sakamakon da kika samu. Haka ne am. Na gode. Ya zama dole in mai da hankali akan karatuna saboda na san babban burin ka kenan a kaina a rayuwa. Na gode da kika fahimci haka. Ni zan tafi wajen aiki, amma daren jiya akwai shawarwarin da muka yi da mahaifiyarki za ta miki bayani. To ni na tafi sai na dawo. Sai ka da Allah ya tsare. Allah ya tsare. Allah ba da sa. Jiya mun yi shawara da mahaifinki, babban burinsa shine ya ga ranar aurenki, amma ban san ra'ayinki game da auren ba. Haka ne Umma, ni ma kaina babban burina a rayuwata, na fara aiki kafin aure. Ga dukkan alamu ya nuna aure zan fara yi kafin aiki. Haka ne. Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Amin, Allah mika albarka. Da yake gani na bani da wannan burin na yin aure jari. To barka ji in gaya maka, in duk garin nan ita ce autan mata da tafi mata kyau, ba zan taɓa yadda ka aure 'yar matsiyata ba. Kai da jari na ina da babban buri a kanka. Magana ɗaya nake ba canji, ko Amina tana so ko ba ta so, aurenta da Suleiman ba canji. Zan nema mata miji kuma zan kawo mata shi, dole ta aure shi ko kina so ko ba kya shi zaki aure. Auren Dole, Alhaji Shugaba ya nace kan sai aurar da Amina wa Suleiman. Suleiman ya ce bai son ta sai Jamila. Garbati ya sa Suleiman a gaba kan sai ya aure Amina. Amina ko ta ce sai dai ta mutu da ta aure Suleiman. Wallahi mutuwa hutu ce, kamar su bakin ciki wanda suke cikin hali irin na. Wallahi tallahi zan ban muku gidan in ya so sai mu ga wanda za a ma auren Dole. Rabuwa da Amina daidai yake da rabuwa da rayuwata. Ɗauka Suleiman ina jiran shi yanzu ya zo yana gaya mu ba ni zai aura ba. Daga Simple Media Concept ke kawo muku wannan labari mai ɗaukar hankali, Auren Dole. shi zai iya hana ruwa gudu, da haka ina so ku jamar kunne. Tanimu Akawu, Haruna Talla mai fata, Zainab Ishola, Alhaji Dalliti da Awal Flash da ma sauran gawurtattun 'yan wasa. Me zai faru da Nazifi? An shirya mai makarkashiya, sun lakaɗa mashi duka sai dai su ma duk akan son Amina. Auren Dole. Magana ɗaya nake yi bana ta biyunta. Wannan aure ba canji. An ga arziki na biyo mu gadan-gadan. Ba kwa so? To in ga abin da za ka yi. Ba wani lokaci da zan baka. Kuma na gaya maka nan da mako daya zan aurar da ita
saboda haka ka kama hanyar ka tafi. Nazifi ya ce shi da ya rabu da Amina sai dai ya mutu. Amina ko ta ce san Nazifi ita ce rayuwarta. Auren dole. Kar ku matsa, duk wanda ya gudu za a harbe shi. Auren